Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Alkhairi Hausa TV. Dan uwa idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka yi mana subscribe sannan kuma ka danna alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar yadda kuke ganin waɗannan fuskoki ba sai an ba ku labari akan su ba baki bane, an saba yawan ganin su. Muna so mu yi magana ne akan nura inuwa na dangane da shigarsa cikin ƙungiyar nan ta tatin. Insha Allah idan kuka bibiye mu za mu gaya muku dalilin shigarsa. Sannan kuma muna ɗauke da wasu bidiyos na Aisha najamu wato izzar su. Allah yadda idan kuna bibiye da mu za mu gaya muku dalilin da ya sa nura inuwa ya shiga cikin ƙungiyar nan ta tatin. Duk da masoyansa suna cewa a da ne ya shiga. Dai ka manta ka yi wani suka yi subscribe sannan kuma ka danna alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryen matsiyaci da wani shegen gemun ka kamar soson waya. Jiya na kira na ji busy, yau na kira na ji call forwarding saboda bakar zuciya da bakin hali ba dama a more ka. Kama kira ni a waya Ramadan basket din nan kamun ka ce ta yi wa addini hidima, amma saboda tsinannen son kuɗi irin naka kan maka waya a blacklist gaba ɗayan ta ma ka yi switch off ɗin waya saboda bakin hali da Allah ya ɗora maka ko to ko da wasa bayan sallah ka ce za ka kira ni Allah sai dai ka ji ma sun ya maka nokin a gida na maka ko kotun majistare a can za mu ci gaba da shari'a ka gane ko ka je dan halinka ka je dan wannan shegen goshin naka ka gane in ka ce za ka kira ni Allah ko zan baka mamaki zan baka fiye da